Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Kashim Shettima ya sauka a Bauchi domin wakiltar shugaba Bola Ahmed Tinubu a jana'izar margayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya isa jihar Bauchi domin wakiltar shugaba Bola Ahmed Tinubu a jana'izar Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Jirginsa ya sauka Bauchi a misalin karfe 1:30 na rana, inda ya samu tarba daga manyan jami'an gwamnati da suka hada da gwamna Bala Muhammad. Hakan nan kamfanin dillancin labarai na kasa nan ya rawaito cewa mataimakin gwamnan jihar ya kasance daga cikin tawagar tarbar Kashim Shettima. An tabbatar da cewa yanzu ne domin nuna girmamawar gwamnatin tarayya ga fitaccen malamin wadda ya rasu a safiyar ranar Alhamis a jihar Bauchi. Tawagar Shettima ta kunshi manyan jami'an gwamnati daga Abuja, ciki har da mai ba shugaban kasa shawara kan harkan tsaro Malam Nuhu Bado, hakan ministan yada labarai Idris Muhammad da ministan lafiya Ali Pate da ministan harkokin waje Yusuf Tunkar sun yi wa Shettima rakiya. Hakan kuma wasu sanatoci da tsoffin gwamnoni sun halarci taron, inda aka ga Senator Abdulaziz Yari da Senator Shehu Buba cikin tawagar. An kuma rawaito cewa shi ma tsohon gwamnan jihar Bauchi Ahmed Ma'azu ya shiga jihar domin jana'iza da mika sakon taziya ga iyalan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kafin zuwan Shettima, wasu manyan shugabanni sun riga sun wurin, ciki har da tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar, kamar yadda yake a rahoton Vanguard. Hakan nan gwamna Abba Kabir Yusuf ya isa tare da gwamnan jihar Neja Muhammad Bango, yayin da aka ga wasu tsoffin ministoci da hafsoshin tsaro. A cewar rahoton, tsohon babban hafsin sojin sama Sadiq Abubakar ya halarta. Hakan nan tsohon sakataren gwamnatin tarayya Yayale Ahmed, Bala na Wunti na NNPC duk sun isa wurin jana'izar malamin. Margayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya rasu ne a ranar Alhamis a asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi. Malamin ya rasu ne yana da shekaru 98 bayan dogon lokaci yana jagorantar ɗarikar Tijjaniya. Sheikh Dahiru Bauchi ya yi fice wajen koyar da zaman lafiya da haɗin kai tsakanin musulmai, kuma an ce ya shafe rayuwarsa wajen ilmantar da al'umma Alkur'ani. To ma sauraro, ka kuma ta ku dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.